Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa barkamu sake kasancewa a cikin sabon bidiyon. To bidiyon nan mun yau insha Allah zan nuna muku ta yadda zaka boye fotunan ka ko bidiyoyin ka ta yadda babu mai iya ganin su sai kai kake bukatar kai da ganin su. Ko da ma mutun ya amshi wayarka ba zai iya ganin su ba sai har idan kai ne ka nuna mishi. To da farko zan aje muku link din a wajen comment da saman description sai ku je ku dauki application din ku yi download din shi. Da farko idan an ce wajen comment ko saman description to kai tsaye yanzu bari in je in nuna muku domin ku gane. So yanzu kai tsaye misali kamar kuke gani ka shigo cikin YouTube haka gashin kana gani misali kamar kana kallon bidiyon ga kamar hanga da kuke gani. To bayan kana kallon bidiyon kai tsaye da an ce ma saman description so kai tsaye nan za ga alamun dan aro sai ka taba shi kamar haka. So bayan ka taba alamar dan aro kai tsaye nan za ka inda ce ma ga link din nan wurin gashin nan kana gani sai ka dafa shi kana dafa shi kai tsaye zai kai inda za ka dauko application din. Sai kuma idan an ce muku wajen comment na farko so wajen comment na farko kai tsaye za ka diba nan wurin comment. So bayan ka duba wajen comment kai tsaye za ka inda ce ga link din gashin nan kana gani so kana dafa link din kai tsaye zai ishar shi domin ya je dauko mashi a saman Play. So gashi na ana tambaya ka da wata opera za ka amfani da Chrome ko kuma Samsung internet wanda da ya dace ka amfani shi kai tsaye sai ka taba. To yanzu mu je kai tsaye a saman darasin namu. So bayan ka dauko application din sai ka zo sai ka budo shi a saman wayarka. So kamar shi gani gashi nan wannan mu shine application din mu gashi nan sai ka dafa shi kamar haka. So gashi nan kuna gani bayan ka dafa application din zai bude ma na fuska gashi nan kamar shi gani sai ka taba akan nan wurin. So bayan ka taba kan nan wurin so abun nan na farko da ake bukata so nan wurin zaka saita code din application din da kake son kai amfani da shi. Misali za ga agogo ne gashi nan amma ana son ka saita mishi lokacin da zaka amfani da shi kai sai ka sa tsaye ka sai ka ja kamar hakan ga. Misali ni bari in kai shi so nan idan kun lura na kai shi na ce mai 12:30 to bari bana son in bar shi a 12:30 so ina ce da na sita shi karhe 2:30 kai application din ya bude mun shiga. Bayan ka sita shi kamar haka da kuke gani sai ka taba nan wani tsakiya kamar haka. So bayan ka taba tsakiya kai tsaye zai ce ka sake maimaita irin wannan passport din da kasa kai tsaye sai ka sa ka ja ka sake maido shi gashi nan kuna gani yawara gashi nan nace mai karfe 2:30 kawai kai tsaye sai ka taba nan wani tsakiya. So bayan ka taba kai tsaye gashi nan kuna gani wani ita fuskar da application din ya bude mana nan sai ka taba authorize ga nan kana gani sai ka sake taba inda aka rubuta authorize. So bayan ka taba authorize so nan wurin gashi nan kuna gani kai tsaye nan wurin nan zaka zo ka dai dan rubuta wani abun da kake bukata dai ya danganta. So ko kuma kamar tambaya ce ga san da abun da kake so zaka iya ka rubuta misali kamar ni kawai bari in zo in sa da mu da ku TV da mu da ku TV kawai haka nan ce normal amma sosai nan wurin kasa ana son ka sanya email ɗinka ta yadda ko da ka manta passport za a turo ma passport ɗin ta email ɗinka. So lalla ku dan yi hakuri nan wurin na dan rehe email ɗina ne ba na son wasu su kan mun email ɗina shi yasa ku ga na sa wannan buju. So bayan na zaɓi wannan email ɗin gashi nan kamar da kuke gani so nan wurin yanzu zan sake maimaita email ɗin so kai tsaye gashi nan kuna gani na sake zaɓa shi. So bayan ka zaɓi email ɗin kake son ka amfani da shi nan sai ka taɓa kan terminate gashi nan kana gani bayan ya bude ma na fuska gashi nan kuna gani sai ka taba akan nan wurin. So kana taba akan nan gashi nan kuna gani wani ilce fuskar da application din zai bude ma gashi nan kuna gani sai ka taba wannan alamar nan wurin. So bayan ka taba nan wurin misali in akwai abin da kake son ka dauko daga gallery ne a camera kake son kai selfie din shi yanzu video ne file ne idan kana da shi audio ne video photo duka gasu nan dai ya danganta. Sai nan wurin kuma gashi nan kuna gani nan file ne misali akwai na video akwai na photo na wanda kake bukata to ni yanzu na misali bari in ce ina son photo ne nake son aje kai sai yanzu sai in taba kan nan wurin. So bayan na taba kan nan wurin so gashi nan kana gani nan wurin da ke akwai photo sai in taba shi kamar haka. So bayan na taba shi kai tsaye gashi nan kuna gani zai kana saman photon da ke wayata sai in taba kan photo na gasan misali bari in zabi wannan photon in ce ba na son kowa ya ganshi idan kuma ina son kai two selects din ka dauke su gaba ɗaya sai ka taba kan nan wurin gashi nan kuna gani to ni yanzu ba na bukatar dauke su gaba ɗaya ɗaya nan shine nake son dauka sai in dafa shi kai tsaye sai yanzu sai in taba kan nan wurin a saman defilase. Bayan na taba a saman defilase so kai tsaye wurin kana iya ka zabi zabin da kake cikin wannan falla kake saka shi inda ke da ko sunan bidiyo ko kuma to ni ba na son sa inda ke da ko sunan bidiyo kai tsaye sai yanzu in zabi wannan falla ta farko. Bayan na zabi wannan falla ta farko so gashi nan kai tsaye gashi nan kuna gani kamar ke gani sai ka taba kan nan wurin. So bayan ka taba kan wurin gashi nan kuna gani yanzu kai tsaye ga foton nan ya shiga mun. To ta ya za a yi yanzu idan kun mun fita muna so mu ga wannan foto da muka aje to sai kun dan yi hakuri application din ba na kuɗi ne ba so za su dinga sa talla bayan sun gama sa talla za ka iya zawa ka kulle ta kamar shi gani gashi nan yanzu na kulle ta. To yanzu misali
in fita. To bayan na fita ina son in zo in fudo fotunan ko bidiyon da na sa a cikin wannan application kai tsaye sai in zo sai in shige shi kamar haka. So bayan na shige shi gashi nan kuna gani zai bude mana notification kawai sai in taba kanan wa. To kaga wanda bai san shi ba kai tsaye zai iya ganin shi, wannan ai agogo ne na waya ba wani abu ne wanda za a je sirri cikin shi kai tsaye. Kuma bayan ka shiga sai ka zo sai ka jawo shi, sai ka sa hannunka kamar da kuke gani sai ka jawo shi kamar hakan ga gashi nan kuna gani yadda nan sai ka taba. So kana taba kai tsaye gashi nan kana gani zai bude ma, kuma za ka ga duk wasu fotuna da abin da ka aje a cikin gasu nan za ka ga sun bayyana. To yan uwa da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku. Kar ku manta da yi mana sharing din bidiyon mu da mana liking da comment da subscribing da gani naku da mu da ku TV.